Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da shirinmu na digital marketing, a inda jiya muka gabatar da abin da ake kira da digital marketing. Insha Allah za mu ci gaba. Me yasa digital marketing yake da matuƙar amfani? Dalilin da yasa digital marketing yake da muhimmanci shine kana iya samun kwastomomi daga ko'ina, ba sai kana da shago ba. Ta amfani da posting a social media za ka iya fara digital marketing ba sai in kana da shago ba. Za ka iya farawa da ƙaramin kuɗi, da 'yan kuɗi kaɗan sai ka iya fara kasuwanci ta hanyar ɗora su a social media. Za ka iya aiki daga gida ba sai ka buɗe shago physical ba. Da wayar hannunka sai ka yi posting na abin da kake sayarwa daga gida. Sana'a ce da ake buƙata sosai a Najeriya da sauran ƙasashe, ta amfani da wayar hannunka domin posting na abin da kake sayarwa a gida ba tare da ka je shago ba. Ta nan kwastoma zai ga abin da kake sayarwa kuma sai ya saye. Sana'a ce da ake buƙata sosai a Najeriya da sauran ƙasashe. Kalmomin da ya kamata ka sani game da digital marketing: akwai kalmomin da ake amfani waɗanda suna da matuƙar amfani. Na farko, abin da ake kira da marketing. Idan aka ce marketing, shine tallata kaya ko service. Shine ka tallata kayayyakinka da abin da kake sayarwa. Sai kwastoma, shine kwastoma wanda zai sayi wannan kayayyakin. Sai lead. Idan aka ce lead, ana nufin mutumin da yake nuna sha'awar abin da kake sayarwa. Idan ka aza kayayyakinka a social media, to wani zai nuna cewa yana buƙatar wannan abin. To shi ake kira da lead. Sai conversion. Abin da ake kira da conversion shine lokacin da mai sha'awa ya zama mai saya. Wani idan ka ɗora kayayyaki zai maka like, zai iya tambayar ka ya farashin abu yake, ya kaza yake. Wataran in bai saye ba, daga baya zai saye. To shi ake kira conversion, lokacin da mai sha'awa ya zama mai saya. Sai engagement. Lokacin da ka ɗora kayayyakinka a social media, ta WhatsApp ko ta Facebook ko ta Instagram, to za ka ga mutane su ne maka like. Wasu suna yin comment, wasu suna yin sharing abin da ka ɗora na kayayyakinka da sauran hulɗa da mutane suke yi. Shi ake kira da engagement. Sai content. Shi kuma content shine rubutun da ka yi na kayayyakin da kake sayarwa, ko kuma hoton da ka ɗaura na kayayyakin da kake sayarwa, ko bidiyo da ka ɗaura na kayayyakin da kake sayarwa, da kake wallafa abubuwan da kake sayarwa. Shi ake kira da content.